Yanzu ma aka fara rubutunmu na sama idan kun yi duba. Batu akan dan wasa Mbappe da kungiyar kwallon kafa ta PSG. Mu fara batun namu da Mbappe is for sale sai ne muku bayanin a bayyane. Ita kungiyar kwallon kafan ta PSG ta sanya wannan dan wasa a kasuwa. Bayan kace na ce kan gaba kan bayan dan wasa Mbappe. Ita kungiyar kwallon kafan ta PSG sun zara sunansa daga cikin jadawalin 'yan wasa. 'Yan wasan da za su buga wasannin sada zumunci a Japan babu sunan dan wasa Mbappe. A wannan lokacin sun sashi a kasuwa, kofa suka bude wa kowace kungiya. Mi duba da rubutunmu na sama, yanzu ma aka fara batu akan cinikayyar dan wasa Mbappe. Kowace kungiya na da dama. Ita kungiyar kwallon kafan ta PSG kofa ta bude wa kowace kungiya. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya. Mun san Real Madrid na cikin tsari. Idan zan maganta akan dan wasa Mbappe, batu tsakaninsa da kungiyar kwallon kafa ta PSG. Dalilin da ya kawo za a sai da shi, batu akan kontragin da ya samu na tayin karshe, batu akan kudaden da za su bashi, lissafin sa shi da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Gabaki ɗaya dai zan yi doguwar magana, zan ba ku wani albashir guda ɗaya. Daga ƙarshe dai an buɗe min shafin YouTube channel ɗina wanda aka rufe shi na Hausa Commentary. A wannan lokacin za ku iya samun labarai ingantattu daga wancan bangaren. Ko da yaushe na kasance mai mika jinjina da godiya ga mabiya shafin Hausa Commentary. Sama da mutane 100,000 ina jinjina ta musamman. A wannan lokacin kaunar ku da kulawa ku nake bukata, sai mu garzaya mu tafi YouTube channel. A tanan sai mu danna alamar kararrawa, batu nake akan subscribe. Yi duba a tanan TikTok fagen ajiye bayanan mamallaki, dan takaitaccen bayanin da ke zuwa a tanan akwai wani link na musamman. Wannan tsarin zai kai ka zuwa san YouTube channel, a tanan sai ka danna alamar kararrawa. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya lissafin followers na TikTok da YouTube channel. Kafin na wuce ku tuna min ina batu akan dan wasa Mbappe. Yanzu yana kasuwa, kowace kungiya ka iya